Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan makon. So a makon da ya gabata mun kera FM transmitter inda muke aika ma rediyo da sakon sauti, wanda har na ce muku mako na gaba za mu kera radio receiver kuma, wanda za mu yi amfani da local abubuwa kamar yadda na gaya muku, da copper reza da pencil da sauran kayan aikin. So abinda za mu kera a wannan makon kenan. So idan kana so kalla bidiyon yadda muka kera wannan transmitter, na ajiye mana link na shi a ƙasa, za ka iya buɗe ka kalla. Amma kafin nan mu fara aikin mu na wannan mako, ka manta ka danna subscribe sannan kuma ka ba mu like, saboda mu rika haɗewa da kai a kowane mako muna kera abubuwa kamar irin haka. So abinda za mu fara da shi shine za mu ɗauko pipe namu mai faɗi 5 cm, wanda a kan shi ne za mu naɗa wannan coil ɗin namu. So coil ɗin gauge 25 shine daidan shi wanda zai mana aikin. So za mu fara naɗa shi kamar haka. So za mu naɗa shi da ɗan yawa domin za mu yi turning har so 120. So kamar dai yadda kuga ina naɗa shi nan. So haka za mu naɗa shi a hankali. So za ku jera su kada su hau juna su kwanta flat, kamar dai haka yadda na naɗa shi. Gaskiya na yi saurin gama fa, turning 120. So kamar haka yadda kuga na naɗa shi nan, haka za mu naɗa shi. Sannan za mu samu ainihin katako wato plank, inda za mu jera ainihin components ɗin namu. So zan zuba glue kamar haka yadda kuka ga ina zuba nan. So za mu ɗauko ainihin coil ɗin mu sa shi kamar haka. So za mu ɗan kankare shi saboda wayan da za mu sa ya rika contact, wato ya rika haɗewa da ainihin wannan. So wannan shine wayan da za mu sa a gurin. So ainihin normal naked waya ne, irin wayan wuta haka da ake wiring da shi, ba kamar irin wancan coil ɗin ba. So shi yana da roba a jiki. So za mu lankwasa shi kamar haka yadda kuka ga ina lankwasa wannan. So bayan nan za mu sa mai waya kamar haka, inda za mu yi connecting nashi a jikin ainihin plank ɗin namu. Sannan za mu samu kusa mu yanka shi kamar haka saboda ya rage mana tsawo, kada ya fito ta kasan plank. Sai mu sa shi a jikin ainihin wayan kamar haka. So bayan mun sa shi sai mu buga shi a ainihin jikin falankin ya kama. So amma za mu dan bashi space inda zai dinga juyawa kamar haka saboda canza wato tashoshi. So za mu samu reza, za mu kona shi kamar haka sai ya koma blue. Idan rezan bai konu da kyau ba, abun ba zai aiki ba, saboda ana so ainihin pencil za mu sa gurin ya contact da ainihin rezan, wato ya haɗu da rezan sosai. So za mu same shi ma waya kamar haka. Bayan nan za mu ɗauko shi mu sa shi a jikin ainihin plank ɗin namu. So wannan ba za mu sa kusa ba, ƙananan pin za mu sa saboda kusa mai girma. So wannan shine pin ɗin da za mu sa kamar haka dai yadda kuka ga ina sa shi nan. So za mu buga shi kamar haka. Shi ma nan gefen za mu buga mai guda ɗaya saboda ya kama da kyau. So za mu ɗan buɗe ainihin bakin wayar rezan, sai mu yi connecting nashi da ainihin wancan wayan da muka sa da farko kamar dai haka. So sannan za mu sake samu pin mu sa a gurin saboda wayan ya kwanta a jikin ainihin plank ɗin namu. So za mu buga shi ma kamar haka. So bayan mun buga shi za mu ɗauko pencil ɗin da na ce muku za mu yi amfani da shi. Za mu fere shi normal kamar dai yadda ka san za ka yi rubutu da shi, kamar haka yadda nake fere shi nan. So bayan ka fere shi za mu juya shi mu ɗan yanka shi kamar haka, saboda wayan da za mu sa mai waya, saboda kuma wayan muna so ya contact, wato ya ainihin kama ya manne da ainihin dalman pencil ɗin kamar dai haka. So za ka naɗa shi sosai ya matse da kyau. Sai mu samu ainihin kuma copper wire wanda za mu sa mu yi hangin nashi da kusa.
so za mu naɗa shi kamar haka. So zan ɗan sa mai gum saboda abin ya kama da kyau wurin juya shi kada ya karye, saboda kun san mun cinye shi. So wannan shine kusan da za mu sa a gurin. So wannan kusan za mu sa shi ne saboda pencil ɗin ya samu ainihin shi ma makalewa da jikin plank ɗin namu, kamar dai haka za mu yi shi. So sai mu buga shi ainihin bakin pencil ɗin ya kwanta kan ainihin reza namu, kamar haka yanda kuga ya kwanta nan, yawa kamar dai haka yanda kuga na sa shi ɗin nan. Aha, wannan ɗayan wayan audio kenan, wato ta yanda za mu sa ainihin speaker. So za mu samu waya guda biyu, babba da ƙarami a nan, sai mu naɗa su kamar haka. Bayan nan za mu naɗa shi a ainihin bakin coil ɗin namu. So ta can da muka fara ainihin tona wayan ta bakin farkon ba za mu sa komai ba, to shi ma za mu sa mai kusa saboda mu samu mu manna shi a jikin plank kamar haka. So bayan mun manna shi sai mu koma ainihin components da na ce za mu yi amfani da shi guda uku. So za mu samu control heat, sai mu kawo IC mai number, ya number shi nan na rubuta. Bayan nan za mu sa mai noti, mu ɗora shi a jikin control heat ɗin kamar haka saboda ɗaukan zafi. Za mu sa goma nan, sai mu sa capacitor guda ɗaya, shi ma dai ga number shi nan a jiki. Za mu sa ainihin da za mu rika rage ƙaran rediyon namu da ƙarawa. So za mu yi connecting ɗin capacitor kafan shi ta wurin negative da ainihin wurin irin controlling nashi wurin ƙaran namu kafan tsakiya kamar haka. So zan sa mana ainihin wato dalma a gurin saboda su kama juna da kyau. Bayan nan sannan za mu ɗauko ɗayan kafan, shi ma za mu lankwasa shi kamar haka, sai mu connecting nashi a kafan transistor namu guda ɗaya. So kamar haka yanda na sa shi nan, shi ma za mu sa mai ainihin dalma a gurin saboda su contact da kyau. Sannan za mu samu waya kwara ɗaya, za mu sa ainihin kafa ɗaya na control switch ɗin namu, sai mu jawo shi kamar haka. So za mu manna shi da kafan transistor na can gefe kamar dai haka yanda kuga ina kokarin manna shi nan. So za mu sa mai dalma. Wow, ya kama kenan. Za mu ɗauko resistor namu guda ɗaya da na ce za mu amfani da shi, sai mu sa shi ma kamar haka. So za mu ɗauko shi mu ainihin manna shi a jikin ainihin board ɗin namu. Dan sa mai gum saboda ya samu ya kwanta a jiki, saboda ya kama board ɗin. So bayan nan za mu ɗauko ainihin wayoyin da na ce za mu sa kamar audio namu, inda maganan zai riga shigowa ya shiga zuwa speaker. Za mu sa ɗaya a transistor, ɗaya kuma za mu sa shi a control volume namu. Aha, zan ɗan sa mai glue a nan gurin saboda su kwanta kada su mana any yawo a cikin board ɗin. So bayan nan za mu samu ainihin speaker medium one, wanda ta nan ne za mu riga jin sauti yana tashi, wato na ainihin gidan rediyo idan mun kammala. So za mu manna shi ma kamar haka. Bayan mun manna shi sannan za mu ɗauko kafan shi wato negative bakar waya na speaker namu, za mu sa shi a kafan transistor na tsakiya, mai connecting nashi kamar haka yanda kuga na yin nan. So bayan nan za mu ɗauko ainihin wato battery cap, wayan ainihin batir, bakin wayan wato negative, shi kuma za mu sa shi a kafan transistor na ƙarshe na cin gefen kamar haka. Sannan za mu ɗauko control switch, so za mu sa shi a kafan ainihin speaker namu da kafan igiyan battery ɗaya da ya rage, wato positive ɗin kamar hakan ga yanda kuga ina manna wannan, wanda ta nan ne za mu rika kunna rediyon namu da kashewa. Sai mu sa mai glue, sai mu manna shi a jikin ainihin plank ɗin namu. To yanzu abin da ya rage za mu ɗauko battery 9 volts da na gaya muku za mu yi amfani da shi, sannan mu sa mai gum kamar haka, mu manna shi a cikin board ɗin namu. Sai mu ainihin mayar da kan batirin wayan mu sa
work has done, abinda zan ce. So mun kammala kera FM radio receiver namu. So nan gurin da kuke gani ainihin wayan antenna nan da na ce muku, sauran wannan copper wire namu da ya rage, so za mu haɗa su kamar haka. Bancin mun ɗora su, so za mu kai shi ainihin a waje bakin window naka ko kuma wajen kofa sai ka yi hangin nashi. So shi kuma wannan ainihin ground ɗin da muka sama kusa, so za mu samu ka samu buga shi ko kuma jikin gini haka, ko kuma ka samu pipe na ruwa sai ka ɗora shi. So wannan FM radio transmitter yakan kama ainihin gidan rediyo mafi kusa da kai ne idan ka kera shi. So wannan pencil ɗin da kuma wannan wayan coil ɗin, ta nan ne za mu riga neman ainihin channel ɗin gidan rediyon da za mu kama. So kamar yadda na gaya muku, yakan kama ainihin gidan rediyo ne mafi kusa da kai. So abinda za mu yi yanzu nan, bari mu mana hangin ɗin wayan tukuna. So yanzu mun gama ne connecting receiver namu sai shan labarai. So wannan antenna shi ke ga wanda mun kai shi har can waje ba mun manna shi a window. So wannan kuma shi ma din mun kai shi har waje mun buga shi a ƙasa. So wannan shine na kusan da muka buga. So yanzu abin da ya rage shi ne za mu fara searching mu gani wani channel za mu samu mu cakko. A trust fund students that affect press freedom. Nigeria, uplifting the people and so wannan shine ainihin local radio din da nake ce muku za mu kera a wannan mako. So idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka, to ka kamanta ka danna subscribe, sannan kuma ka ba mu like, saboda mu riga haɗewa da kai a kowane mako. Muna da abubuwa ne kamar dai inda ka gani haka. Sai na ga ku a mako na gaba.